muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kasance tare da shi a cikin wannan wato muhadara da zai gabatar mai taken pre-Ramadan lecture wanda take ta shafi azumi halalar azumi na watan Ramadan halalar azumi na watan Ramadan wanda muke sa ran insha Allah mu ji da yawa zamu ci sauran kwana kaza watan Ramadan as if it is that easy wallahi sai wanda Allah madaukakin sarki ya ci shi kanshi azumi ya kunsa zamu tabbata da cewa wallahi sai wanda Allah ya fata ka karamar rahama sai isa wannan watan kuma ba karamin musiba bace Allah ya datsa rayuwar mutum kafin ya shiga wannan watan wata ne wanda idan malam ban sani ba zai mana magana ko wannan magana ta tabbata sahabbai suke roƙon wata shida bayan wato abuna wata shida kayan zuwa Ramadan suna roƙon Allah madaukakin sarki kada ya dauki rayuwarsu Allahumma balligna Ramadan Allah ka tsawaita rayuwarmu mu kai zuwa ga watan Ramadan malam muna maka maraba da zuwa wannan guri kuma insha Allah ba tare da na bata lokaci ba zan mika wato abin magana zuwa ga malam insha Allah zai mana wannan bayani da wannan lecture assalamu alaikum assalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah subhanallah hina tumsuna hina tasbihun ولله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون خذ الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون وإليك النشور أما بعد الحمد لله على إحسانه نحمده تعالى على توفيقه واهتمامه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد رسول الله الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه أما بعد باين غيسوا دفعة الخير دكان يبود غودي أسنت بتقى الله سبحانه وتعالى دا يمنى غم دكتر دا أران رايوة دا لوكتي دا كمداما مكا samu halartar wannan mausumi mai tarin albarka haduwa wadda aka yi ta dalili na wato ni'ima da falala da Allah subhanahu wataala ya yi mana masha Allah ni'ima da falala da Allah subhanahu wataala ya yi mana na kasancewa wato muna tunkara watan Ramadan kuma muna fata muna addu'a madaukakin sarki Allah shi sadarwa mu cikin wannan wata kamar yadda malam ya gabatar da lai hakika wani abu ne wanda sai mai rabo din gashi da dama mun sare yau ana sha 17 kenan sha 17 kenan ga watan Sha'ban wanda shine wata na takwas cikin girga watanni musulunci kuma daga rashin in sai Ramadan tamalle wato ba kwana 12 ba ko 13 wato ta imana sa'a guda in rayuwa ta kare abu ne wanda yake Allah bai lamunce shi sabita addu'a in ta karbu a wajen Allah subhanahu wataala ya biya ita wannan bukata da bawaye nema ko kuma ya ba shi lada in bukatar ba ta biya ba ana mun ce Allahumma balligh lana Ramadan kamar yadda malamin ya gabatar to in Allah ta'ala ya sa wato muna da rabon shiga Ramadan din sai ya shigar da mu Ramadan din in kuma ba mu da rabo sai Allah madaukakin sarki ba mu da abin da muka yi da addu'a to Allah ne ya sa mu da rabon kamar yadda sani yan uwa masu albarka inna Allah tabaraka wa ta'ala yuhibbu an yu'ta rukhsa kama ya kaba an yi wuta ma asiyata hadisin Aisha radiyallahu anha wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa Allah madaukakin sarki na son idan yayi babayi falala da rukusa sauki da wani abu
wato da girmamawa bayan su gwada cewa da hakika Allah yana yi da su kuma sun gode. Ya kamata a ce wannan wata da ke tafe mu yi ta addu'a mu yi ta godiya ga Allah subhanahu wataala. Kada mu dauke shi watan takura, kada mu dauke shi watan yunwa, kada mu dauke shi watan kishirwa, kada mu dauke shi wata ne wanda ake hana mu walwala, wata ne wanda Allah subhanahu wataala ya shirya shi ya tanaje shi don wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ne wanda yake wato babu komai a cikin shi sai tsananin nuna so da kauna ta Allah subhanahu wataala ga wannan al'umma. Tsananin nuna so da kauna shine abinda ke dalilin samar da watan nan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tafi munajati da Allah subhanahu wataala sai aka yi wani majigi yana ganawa da Allah subhanahu wataala. Aka gwada mashi majigin annabawan da suka gabace shi, sai kuma ake nuna mashi wani majigi na matsayin wato abubuwa da Allah subhanahu wataala ya tanaji mabayi na falaloli. Sai ya ga wato watan Ramadan, sai ce ya Allah wancan watan ina son shi, a bani shi da al'ummata mu riƙa bauta maka a ciki saboda na hangi abubuwa da aka yi tanaji ciki na falala. Sai ce aika wannan watan na zaɓarwa wani annabi shi ɗaya daga cikin ƙannanka annabin ƙarshen zamani mai suna Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi Musa ya ce to idan Allah da aminci Allah tabbata gare shi. Sai juma'a ta gita cikin ranakun, sai ce Allah ina son wancan ranar da ni da al'ummata mu riƙa bauta maka a ciki. Yace ai kau na zaɓe ma wani annabi shi da shi da al'ummata. Yace amma akwai falala ciki Allah an haɗa mashi har biyu. Yace da ƙari ba. Aka ci gaba da magana kuma sai ga lailatul qadari zai wuce. Sai annabi Musa ce ina son wancan daren ya Allah da ni da al'ummata. Cikin abubuwan da ka tara da mabayi su bauta maka ciki wanda kake yawaita kana lunka falaloli a ciki. Sai ce ai kau na zaɓe wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummata shi. Sai annabi Musa sai ya ji ba daɗi, sai ce Allah shi wannan annabin komai duk komai komai da shi da al'umma shi duka su aka zaɓa a kai. Ya ce tsaya ka ji Musa, wallahi duk abinda ba Allah bane ba wannan annabin ya fi shi. Shi wannan annabin na fi son shi da al'arshi, na fi son shi da kursi, na fi son shi da lauhul mahfuz, na fi son shi da kalamu, na fi son shi akan annaba gabaki ɗaya da mala'iku da talibai. Annabi Musa ya shiru alayhi salatu wassalam ya ce Allah to shi wannan annabin saboda abinda na gani na wahaloli da wato tantaburja na tsakanin shi da kafirai da zai kira da wahaloli da aka dora masa ne kai masa wannan zaɓi. Ya ce mashi'a ce kawai ta. Ya ce lallai kam tunda in wahaloli ne bai yi wahaloli na ba, wahalar da nake ciki da banu Isra'ila da abinda yake na kai komo kan wahala ta isar da manzanci bai yi wahala ta ba. Ya ce taka ka gani amma dai fadli ala yadi utiya haman asha'u min ibadi, falalata tana nan cikin hauzata kuma ina bada ita ga wanda na so a cikin tare. Wannan fira annabi Musa alaihi salatu wassalam kiran da mahaliccin shi akan matsayin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abinda Allah ya yi annabi na falala to ta da al'ummata. Jibrilu alaihi salatu wassalam ya taho da saƙo na wata aya cikin suratu Ali Imran bayan maganganu da dama da suka gaba akan magana halalar ɗan adam da irin matsayin da yake da shi da kuma abin da annabawa suke kai wato na matsayi
da Allah ya gama ba da wannan labari sai yayi magana kan al'umma manzo Allah ila da amincin Allah tabbata gare shi yace kuntum khairum ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون الله يشكوك أبنا الأمة مع الله صلى الله عليه وسلم كنتم كما زمو كانتي خبروا كانني كنتم كن زمو خير الأمة ما في بيتي الأمة كباكي دا أخرجت للناس وتأكتب في تلوادة متاني دون متاني me yasa aka zama mafi alkhairin al'umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kuna umurni da kyakkyawan aiki kuna hani daga mummuna nan ma annabi Musa alayhi salatu wasallam yayi magana da mahalicci dai wannan gaba annabi Musa yake cewa wancan annabi ya Allah da kace addinin shi zai dawo har tashi alkiyama shi annabin wannan dawoman menene yace ba zai dawo ba zai rasu kamar yadda kowane annabi yake rasuwa sai ce to kenan za a ta bada annabta bayan shi al'umma bayan al'umma sai ce ai na gaya maka shi ne annabi karshen zamani sai dai na zabi al'umma tashi daidai kun ta zan ba ta ilimi kuma in ba ta ilimi irin ilimin annabawa sannan zan ba ta haƙuri in ba ta haƙuri irin haƙurin annabawa sannan in ba ta juriya irin juriyar annabawa a da an saba idan aka aiko annabi ya taho da sako ya sha wuya ya gwagwato ya isa da sabon sai ba abin hannun sahabbai su bar wa sahabban su tafi wato tabi'ai ke tabi'ai su bar ma tabi'u tabi'in su ma su tafi tabi'u tabi'in su bar ma atba'u tabi'in su ma su tafi to daga nan atba'u tabi'in wato ƙarni uku in an shiga na hudu shi samu dala ce kalmi quruni karni kuma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum hatta la taquma ad-dunya illa ala ashrar an-nas wato kenan nagarta a cikin daya wato dari ta farko dari ta biyu dari ta uku daga nan kuma sai ta safu ni ce zan ba su haƙuri in ba su juriya irin na annabawa kaga ana dukan su kaga ana gwasa da su kaga suna shan wahala irin yadda annabawa ke shan wahala amma ba su barin amru bil ma'ruf ba su barin nahyi anil munkar hala ya wuce kare saboda ita al'umma nan ma wata falala ce ta same ta ilimin ta irin ilimin annabawa juriyar ta irin juriyar annabawa haƙurin ta irin haƙurin annabawa to sai ya zamo sai ya zama zabi akan zabi al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jibril ya karanta wannan aya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ce jibril ina mamaki a'maru ummati ma baina 60 ila 70 a'maru ummati ma baina 60 ila 70 qalilan ma yudawi dhalik shekaran al'umma ta shekara 60 50 60 70 ne dan kadan ke wuce haka ina za a ce mu ne mafi ficiyar al'umma da aka taba fitarwa daga mutane don mutane walhali shi lokaci shi ne kudin sayan aljanna ba ka taba hada ingancin rayuwa na mutumin da ya shekara 50 yana bauta ma Allah subhanahu wataala a cikin aljanna matsayin rayuwarsu da ingantuwarta a cikin aljanna da wanda ya shekara 20 yana bauta ma Allah wanda ya shekara 50 yana bauta ma Allah ɗaukaka ce da girmama ce da matsayin shi ya fi nan da shekara 20 na bauta ma Allah to mu ko mun zo kamin wata al'umma ko mun zo bayan wata al'umma wadda yake suna shekara 1000 suna bauta ma Allah wasu suna shekara 1500 ko shekara 2000 an yi al'ummomi can bayan masu yin shekara 3000 a rayuwa mu ko da 60-70 da 60-70 ya za a yi mutum masu a ce mune mafi alkhairi akan wannan misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu da ya kamata mu dan koma kan shi wannan su baki suka goje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su uku an ce mutanen ƙuraniyun ne ba wai ta wanda aka sassa ke mai idanu wani suka kashe makiyayi ƙuraniyun ne su ma wannan amana ga tattu suka goje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka musulunta
bayan da sauran suka ce Allah zuwa sama dan tsaya tare da kai mu dan samu ilimi sannan mu tafi annabi cewa zai saukar man da wannan bakin gidana sahabi bin ubaydillah yace zan sauke su annabi bakinka ne amma karkashin kulawa ta da annabi ya ce zai saukar man da su annabi shi ya karbi bakuncin nasu amma kuma wani ya rike mai su saboda ba su kula ta fuska addini da abinci da dan abin da baka rasa ba na rayuwa Al-Hatim bin Ubaydillah ya rike wannan baki su uku to sai suka kamu da wannan zanzabi da ake cewa Muhammad Madina mutu ya zo Madina wato an ce saboda dausayi ce duk garin kasashen Larabawa wato duk sahara ce ba su da samuwar sauro haka masu na suke cewa ita dai sunan ta Muhammad Madina amma da yake wuri ne mai dausayi da ciyawu da fadamu aka ce malaria ce suna da tarin sauro mutu ya zo ba kuwa Madina to sai ya yi wannan zanzabin sai ya kama su su ya kama su suka murmure suka samu sauki sai aka kada kujen yaki bayan shi ya kusa mun sauki sai ya ce wa annabi ina son tafi yakin nan sai biyu suka ce mu ma muna son mu tafi annabi sai ce kukan ba ku iyawa ku gode sai kun kasa mun sauki amma wannan yaki ya tafi yakin sai shahada a can bayan wannan lokaci da yake lokacin aka kawo Madina harahare sai aka sake kada wani kujen yaki dai shi ma sai shahada a can bayan sun tafi so biyu wannan ɗayan yayi kamar kimanin wata takwas shi ma sai ya bi su amma shi a gado ya rasu ba a shahada ba bayan an jinaza mutumin nan na uku annabi ya ce ya kamata a tantance iyalan mutanen nan aika musu mutanen sun ga wajen mu sun musulunta amma duka Allah ya karɓi rayuwarsu don a san wani hali suke ciki mai masaukin bakin su ya ce annabi insha Allah zan shirya lokaci in tafi don in sanar da iyalansu abin da ake ciki da gobe ta yi kamun ya wuce sai biyo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Allah na yi mafarki ya ce mafarkin mai kai ya ce mafarki ne ya rasulullahi na ga mutanen nan su uku duka a cikin wato wani irin yanayi mai kyau cikin waɗansu irin fadamu da gidaje a ciki da abaiban hawa na alfarma amma wannan mutumin da ya rasu jiyan nan annabi sai na ga ya wato ya ɗaukaka ya burbisa akan wancan shi ba shahada ya samu ba amma wancan na farko shahada ya na biyu ma shahada ya amma sai na gan shi maɗaukakin hali tukuna sannan sai na ga wannan na biyun sai na ga na farkon annabi su mai abin mamaki ya ce to ai ganin cewa shi a gado ya rasu rashin lafiya ya ce ai sadda wancan ya gori shahada ina so ya shi ma ya yi gori shahada abin da ya faru shi ne ya fi su dadewa duniya yana sallah wata ne takwas kamin ya tafi ina sallah wancan bai wuce sati biyu ko uku ba yana sallah ya tafi ya yi tasbihohi ya yi jana'izoji ya yi zikirori ya koyi usulori na alkur'ani ya yi wasu abubuwa na ibada saboda tsawon ran shi a duniya ya fi su matsayi a lahira kenan tsawon rai a duniya alkhairi to ina za mu cimma wa'incan mutane masu shekara dubu dubu da wani abu muka 60-70 ina za mu cimma su Ramadan an fara tashi a shekara ta biyu bayan hijirar ma'aiki mai kira da annabi Allah sabata a gare shi wacce sura an karanta ta ba da jima ba ana dab da shiga Ramadan to shi kenan sai ga Ramadan ya shigo sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura ta inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alf shahr tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr cikin watan Ramadan a goman farko ko a goman ƙarshe ko a goman tsakiya wanda magana mafi rinjaye shine goman ƙarshe Allah ya sa wani dare guda ɗaya shi wannan daren wato ya fi alfarma da daraja da matsayi ai ibada cikin shi ba laifi ba ibada cikin shi ya fi ibada ta wata dubu ba cewa yana daidai da ibadar wata dubu ba ya fi ibada wata dubu in ka kalli wata dubu ka raba shi a cikin kwanaka 360 na shekara
zaka ga cewa shekara 84 ba ɗan watanni zai ba ko 83 da watanni ko wani wata dubu zai baka shekara 83 da watanni ko 84 ba ɗan watanni misali a ce yau ne da yanzu da gari mutum na fadake yana farke yana sane cewa yau ne da gari sai ya samu sa'a ya buɗe baki bayan ya wuni azumi buɗe baki nau'i ne na ibada ya yi addu'a buɗe baki ya samu wato daman yin azumi na shekara 83 yana buɗe baki ya samu jam'in sallar magriba ya samu magriba tsawon shekara 83 a jami'i ya yi tasbihi ya yi tasbihin shekara 83 ya tashi nafila raka'a biyu bayan ta ya yi nafila ta shekara 83 ya dawo ya samu sallar isha'i ya rayu shekara 83 ya samu isha'i a jami'i yayi tarawihi yayi tarawihin shekara 83 a wannan daren kade sannan ya karanta qur'ani hizb biyu ya karanta qur'ani tsawon shekara 83 hizb biyu yayi sadakar naira 1000 a wannan daren ko ya buɗe bakin mutane biyu ko uku ko hudu ko biyar ya shekara 83 yana buɗa mutum biyar baki sannan ya raya daren da abin da Allah ya so a raya na abin da annabi ya karantar da mutum zai kwanta bacci ya yi alwala ya kwanta tsagen jikin dama ya karanta qul huwallahu khalaqa an-nas ya tofa ya shafi jiki ya karanta suratul mulki ya karanta ayatul kursi ya karanta amana rasul duk wannan abin da ya shekara 83 yana yi to ka gaya mani mutumin da Allah ta'ala ya sa ya rayu a fadake yana shekara 18 ya balaga aka buɗa masa littafi ya shekara 60 ya mutu ya samu shekara 42 na bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma aka dace yana sane yana fadake bai wasa da lazzar gadari ba duk tazo zai sa fadai zai iya abin da yake iyawa ya bauta ma Allah cikin wannan dare da gurgurdan abin da yake iyawa in ka dauki shekara 83 sau 10 zai baka shekara 830 wata sau 10 830 wata sau 10 in ka bashi shekara 40 ka lissafa 830 banda yan kan banda ma biyan sau 40 zai baka shekara 3500 sallah ce na sauran lokuta da dukkan ibadojin suna nan aje amma wannan da yake kada da kadai ya sa ya zo da matsayi na mutumin da ya bauta ma Allah shekara 3500 lalle ka san cewa Allah ya kaunaci al'umman nan kuma ya girmama ta kenan mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ba za su da matsayin mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kenan mutanen annabi Adam ba za su da matsayin ba kenan mutanen Samudawa da Adawa ba za su da irin abin da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi ya kamata mu murna mu gode ma Allah ya zama muna shiri muna zaci muna ta wato dauki cewa Ramadan zai zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati babal janna yawmal qiyama zan zo kofa aljanna ran tashin alqiyama fa astaftihu sai in nemi abu da mali fa yaqulul khazin man anta sai mai tsaran aljanna ce wane ne kai fa aqulu muhammadun ibn abdullah ce muhammad dan abdullah ne ce na'am bika umirtu alla aftaha li ahli al-bayt kai aka umurce ni in buɗa mawa kar in buɗa ma kowa ko su kofar nan ya gwangwasa in ba kai ba sai a buɗe kofa sai in shiga ni da al'umma ta sai mun shige ni da al'umma ta mun gama shiga kakkab sannan annabi Ibrahim ya zo da al'umma ta sannan annabi Musa ya zo da al'umma ta sannan annabi Isa ya zo da al'umma ta sannan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo da al'umma ta ul adamin guda biyar dinnan kani ba gani matsayin annabi Ibrahim a wajen Allah bada ɗayan Allah nan hayi da muke cikin wurin nan sai mun shiga ajiyar annabi Ibrahim shiga wannan jama'a ba da hukka ba ce ba mu din nan sai annabi ya shige mun rufa mai baya mun gama shiga ajiyar nan sannan annabi Ibrahim ya zo ya ga yadda take wannan zai takwa ta annabi ce muka samu sannan Musa sannan Isa sannan Nuhu sannan ku diba matsayin na annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ruwan matsayin annabi Ishaq annabi Yaqub da sauran manyan annabawa duka suna bayan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
ko a cikin shiga aljanna kuma da Ramadan nan ne aka fifita ba cikin shi ne aka ba mu lantar da dinna Allah ya tantance godiya akan haka shi yasa yace kuntum khayra ummati wannan khairiyar ku ne mafificiya al'umma Allah ba zo lai miki ba zo lai miki ba da gaske ne mu ne mafi alkhairi amma in mun san kanmu in mun san da me aka fifita mu din ko muka yi wannan akan haka ka san wani abu da ake ce masaniya kan shi a nan rayuwa ita kanta masaniya tana da alkhairi a ciki kama san me kake ciki a ce ai kai ga wani ɗan to da haka nake jai haka ai kai babba ne ai kai mai daraja ne ai kai mai girma ne kama san haka shi kanshi ka kama girman nata ka kama shirinka to an taimake ka kar ka zo a wani yanayi zaka zo kana farar da girman nata baka san ka da girma ba kana farar da matsayin nata baka san kai ne mai matsayi ba to zai zamo an yi bai bakin zai zamo an yi bai bakin don haka ya kamata mu san girman mu ya kamata mu san matsayin mu ya kamata mu san abin da muke ciki mu ne mafificiyar al'umma da Allah madaukakin sarki ya samu daga mutane don mutane dan ma masa albarka in kau haka ne ya kamata a ce mun yi shiri don Ramadan ya kamata a ce mun yi shiri shiri ba na zuwa mu nemo dankalin turawa ba ba shiri na tarihin sayan kwai ba ba shiri na hidimar ciki ba kawai zama watan shi kuma ta wani fuskan an juya shi ya kuma watan shagari watan cin abinci da shan abin sha idan mutum aka ce an sha ruwa kwanoni suka zagaye shi ya ci wancan abin ya ci wancan ya ci wancan ya ci wancan ƙarshen ta tare shi ba bai samu daga nan ina sha shi sai wajen ƙarfe 11 zai ci ko 12 bayan wannan shirin ba shi ne wanda magabata suke kamar da malam ya faɗa tun ana fara wata shi da Ramadan magabata suke Allahumma balligh lana Ramadan Allahumma balligh lana Ramadan idan aka ce Ramadan ya kama saura sati biyu magabata suna zuwa su sha abinda ake ce mashi alhinna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kan shi wani abu da ake ce mai hilisko wanda akan sha saboda a wanke ciki a kuma fitar da madina mutum ya ƙara samun ƙarfi na guyawo da karancin bacci yawan madina a jikin ɗan adam yana haddasa mutum yawan bacci da kasala sai su sha wani magani saboda su wanke waɗansu virus na jiki su samu ƙarfi magabata sukan yi ƙaho abinda ake ce ma hijama su ɗan jajjajini a jikinsu su rage shi saboda su samu saukin bacci don su samu za a yi sauta ma Allah subhanahu wa ta'ala sukan yi asusu magabata asusu sukan yi saboda su samu abin da su yi sadaka cikin wannan watanni cikin watan suna son su rage wani abu za su rage wato sadaka da shi sukan ɗauki annual leave don su samu damar ibada a ciki wasu asusun sukan yi faɗi ya yi tsawo har su kai ga yin umara Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi hajjin shi ta bankwana tun ana sauran shekara guda zai hajjin bankwana aka ce ya ta za a yi hajjin bankwana duk mai son yin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baɗi zai je duk mai son yin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baɗi zai je aka yi ta yayata abun har shekara shekara ta zo manzon Allah bila da aminci Allah subhanahu wa ta'ala shi yawan nan hajji a cikin sahabbai 120,400 mutane daga ko'ina suka tattaru suka rufa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan tafiyar da haji ita kenan yayi a rayuwa ballin bal kamin ta bai wata haji ba kun bayan ta bai wata ba ko da aka yi wannan haji ma bai wata rafa 83 bai yi ba duniya ba gaba daya aka mutane sun ji dadi annabi ya ce aikin haji na da alaka da amirul haji mai son ya yi haji karɓaɓɓiya ya zo mu tafi tare don ni ne amirul haji din alfarma ta ba a kalla a karɓi hajjin kowa in an samu amirul hajji da kakke tsayayye za a karɓi hajjin kowa da yin amirul hajji sai wata mata ta zo tana kuka ta ce ya rasu da na yi shiri shiri wanda ya kamata in bi ka aikin hajjin nan ban samu zuwa ba ko na samu abin da zai compensate mana wannan babban asara annabi ce kwarai ko ga Ramadan nan ta yi in Ramadan ya juyo ki zo ki yi umra al umratu fi ramadan ta'dilu al hajj mani
umara dai a cikin Ramadan tana daidai da haji tare da ni umara a cikin Ramadan tana daidai da aikin haji tare da ni ne amirul hajji kada akwai falala akwai falala bare za ka yan uwa musulmi mu shirya irin shirin da ya kamata mu shirya irin shirin da ya dace mu tarba wannan wata cikin walwala da jin dadi da murna da godiya ga Allah subhanahu wataala kan fallar da yana mu karba muna masu godiya muna jinjinawa cewa Allah mun gode kada mu gode bacin rai ko kadan na ba a cin abinci da rana cikin wannan wata matasan mu ba bal cikin watan ba karta ba lido ba lokacin batawa wannan shi ke bata masa rai cewa wata ne na gunci wallahi ga wani abu canje ki Allah ya tada mana hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda wanda Ibn Hibban ya rawaito da Ibn Majah da sahabu suna a Sheikh Rasulullah Al-Albani ya fitar shi a cikin sahih rashi yace hadisi ne sahihi manzo Allah bai kira da aminci Allah sabata gare shi ana dan sauran kwana biyar ko bakwai Ramadan yazo zai wata kurba ta Juma'a sai taka kafar shi ta dama ya hawo minbari sai yace amin sai sake taka kafa ta biyu sai yace amin har ya taka minbari dama takalin minbarin manzo Allah guda uku ne sai da yace da wani sai amin ta uku sabai suka ce annabi Allah kai abin da baka saba jin kai ba zaka hawo minbari ka ce amin me ya faru ce idrul ne zo yi addu'a yace in ce amin akan addu'o'i guda uku na ce amin addu'a ta farko ce ya rasulullahi ga ramadan nan ce duk wanda ramadan ya shigo har ya fita da yadda ake taraban gafara ana tabaza ta ko ina har ramadanin ya kare shi bai abin za a gafarta mashi ba Allah ka nisanta shi daga rahama yace ce amin nace amin inda duk alhaq aljanna har ramadan ya kare shi bai abin da aka saka shi ba to Allah kara mai nisa da mutum ne santaccen ne wannan akwai yiwuwar ko wanda bai dace ba akwai yiwuwar ko wanda wacce ta ga bai dace ba tunda mugun baki ya kama shi na manya addu'a jibril annabi na sha'ani to kamata ya tun a matakin farko karkai abin da a baka bayan idan ka samu aljanna bana ta bade kare ce ta bade abin gyara ne ta bade wacce gyara ne har aljanna zo wata bisa wata ya zamo daukakar dan adam a cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗansu mutane a cikin aljanna suna kallon ɗaukakar waɗansu mutane a gidajensu suna can cikin manyan gidaje a cikin aljanna kamar yadda muke hangen tauraro a sama ta ɗaya daga nan duniya wanda ya ma'aza cikin da aka bashi aljanna bana ba ɗaya a ƙara mai wata ba ɗaya a ƙara mai wata wanda aljanna ɗaya kwal bayan ma ya ci wuta don da yana musulmi an babbake shi sati biyu cikin aljanna wani an ƙona shi wata guda wani ya ci wuta shekara ɗaya cikin aljanna cikin wutar wani ma sai da aka rufe wutar gaba ɗaya jahannam ɗin duk wanda za ta yi shekara 700 tana kona masu laifi daga cikin mutanen annabi Adam tana kona masu laifi daga cikin mutanen annabi Nuhu tana kona masu laifi daga cikin musulmi wato gaba ki dai ta jahannam an halice ta ne ta haraka shekara 700 daga nan duk wanda ke cikin ta zai fita an gafarta masa shikenan an wuce wurin karkuwa cikinta saura su rabo a jin abu wuta ce guda ba ai guda shida wannan su ake cewa jahannami yun yan jahannama wanda su ne talakawan aljanna na ƙarshe a talakawan aljanna na ƙarshe talak-talak wanda suka shekara 700 na cikin wuta su ne jahannami yun da ake ce musu su ka haɗa wannan da aka bashi bana aka bashi bara aka bashi wata bara aka gashi na aljannonin sai inda ya zaɓa ba a haɗa ba ya taka kafa ta biyu yace amin yace ce amin nace amin yace ita kan wannan amin din wato ta mutumin da ya rayu da iyaye guda biyu ko ko ya iske uwa a raye ko iske uba a raye wanda suke wato uwa a raye ko uba a raye wato aljanna ce ruwa-ruwa aljanna ce kyauta da irin jinkai da so da kauna da iyaye suke ci ga yaya dan abu kaɗan ɗa zai yi Allah ya gafarta masa da iyaye amma yayi abin da ya hayyar da iyayen bai yi yadda aka gafarta masa ba Allah ya ƙara nisanta shi daga rahama bai son ta dama ce amin
annabi ya ce amin wato uwa alai ko uba alai kamar yadda Allah ya faɗa al ummu wal ab baba ne din jannati yadkhulu min ayyihi ma sha'a uwa da uba alai ko kofi ne guda biyu na aljanna bude da zai shiga wata biye ga dama wanda duk yake so sai ya zaba akwai gari ga iyayen su biyu suna rayuwa tare a kwana a tashi ɗaya ya kauce a kwana a tashi duka suka kauce amma a hakan bai yi abin da gafara ta samu gare shi ba to Allah ya nisanta shi da gafar da ba san da yake ba baka da abin da Allah madaukakin sarki yake girmamawa kamar iyaye muna magana Ramadan za mu dawo mu shakan kalmar Ramadan Allah mun danta magana iyaye tunda munasaba ce menene Allah madaukakin sarki ya hada da bauta mashi a cikin alqurani har wurare bakwai yace wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu sai ce me wa bil walidayni ihsana yace qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an sai ce wa bil walidayni ihsana irin wannan wa anshkurni gode mani kaji godiya ga Allah wa anshkurni wa li walidayka gode mani kuma da iyayenka wuri bakwai Allah ya hada iyaye da shi a wajen girmamawa a wajen godiya a wajen kyautatawa har ma yana cewa wato kalman fada Allah wa bil walidayni ihsanan game da iyaye ban san komai ba sai kyautata shi sai ya samu dari a wajen wa bil walidayni sai ce ihsanan bai ce an tuhsina ilayhima ba bai ce a ihsanika ilayhima kawai ce ihsanan ne ka maza da wani yanzu wani mai waka yana wa'azi da magana iyaye da yana son ya fasara wannan kalmar ihsan sai ce wanda ke da uwa a zaune ko uba nasa in ya gane shi riƙe su da tausayi ne ci da su kuma wajibi ne ya ce da tufafi ba da sauransa ba ba shi ba ne ba gaisuwa kuma karshe yanke gonsu har rai ne shi narke tausayinsu idan ya tashi ya riƙe haka sai shi warke a zamansa ba za a yi cutuwa ba ya ce to sauran tambaya ta magani mai warke cuta a yi ta shashi ne nagarta bari an baka kyauta daɗa ba fa kuɗinka ka zuba ba ya ce tambaya ta gun iyaye wanda sun ka zama na raye shin gari suke ko a ƙauye so nake kai na shi waye ya ce gari ƙwansu ba zai yi kuskure ba to wannan shi ne ihsan gari ƙwansu ba zai yi kuskure ba to ba a yadda ba a shari'a kai kuskure wajen ban iyaye ba a yadda ba kai kuskure wajen saɓa masu ba a yadda ba kai kuskure wajen munana masu ko suke da rashin gaskiya kake da gaskiya a ce wani wani yayi kuskure mahaifin shi ya mai tsawa shi ma sai tsawa ya ce inna lillahi na manta a ce baba ne baba ya ce kai wa ne sai ya ce kai baba amma da kuskure wannan kuskure ma shara ba ta da shi ba ba ta da shi ba a ce kuskure ko ko a ce ai ya zage uban ce wallahi kawai wato ji ne ba da ganin shi fara zage ne kawai sai na rama wai kuskure ne saboda kawai idan shi harbe baban nasu a to wanda fara zage ne shi ne bai da gaskiya ko to banda baba da zame ya karin bakin kaza ko yayi duka ko duk abin da ya faru shi ko da kuskure ba a wato mai da mashi magana ko da kuskure ba a wato nuna na mashi ko nuna na masu su iyaye yau can cikin infiraji ta tara gwamnati mala ali na mandi yana cewa gaskiya ne wangazance zuciya ta shi ne mafi rowa mutane wanda a ce muhammadu rasulullahi bai ce sallallahu alaihi wa sallam salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam mabudi ne na dukkan alkhairin duniya da lahira ku gaya mana wata ibada da Allah ke son zaɓar da bayi a kanta ya ce shi ya fara da zai umarci mu dai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima lallai Allah da mala'ikunsa suna yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallam to ku masu imani me kuke jira wanda bashi da lafiya yayi ma Allah salati zai samu lafiya wanda bashi da arziki yayi ma annabi salati Allah zai bashi lafiya wanda ke neman arziki ya rike salatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai samu arziki hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yayi wa annabi salati dubu zama daya ba zai mutu ba har sai an masa bushara da aljanna
ba zai mutu ba har sai mala'ikan da zai karbi rayuwa ta yazo ya ce ubashshiruka bil janna amalan qabdi ruhik ina maka bushara da na kamin a karbi rayuwarka ka san da yini ka taba zama dai kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa sharafi ga mutum a ce wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai masa goma wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai masa 100 wanda ya 100 Allah zai masa 1000 hadisin yana daya inda yace wanda ya 1000 ajanta waje magare shi bai inganta ba amma dai kaga zai samu ta kauya zai samu sanada da wancan hadisi cewa wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam 1000 ba zai mutu ba har sai an masa bushara da aljanna rawace babba an bace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma gane shi ake ni har a ga manzon can ba kai salati ba ka kyauta ba kuma abinda kai bai cancanta ba bai daidai ba yan uwa masu albarka mu dawo ga Ramadan waccan addu'a cewa wanda Ramadan ya shigo har ya fita bai yi abin da aka gafarta masa ba Allah ne san ta shi daga Ramadan ba neman ta yake ba ci amin na ci amin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito yace idza jaa ramadan futihat abwaabul janna wa ghulqat abwaabul nar wa sufidat ash-shayatin idan ramadan yazo ana bude kofofin aljanna gabaki ɗayan su ana rufe kofofin wuta har masu aikin wuta har ɗan wutan in sun mutu indai a cikin musulmi ne to akan kai su kusa da ita ne ya aje ta gona sai a ramadan ya wuce an bude sannan a saka su tagogin wuta da ake budiya guda bakwai bakwai gama mutu mamata in mutum ya mutu aka saka shi a cikin rami ana bude mai taga guda bakwai na aljanna in dan aljanna ne taga guda bakwai da wuta in dan wuta ne to mamata a cikin ramadan suna musulmi da dama cikin malamai suka cewa wannan tagogin babu su sai bayan ramadan sai dai zafin kabari da kuncin su ya dame su amma dai wannan mutar babu ita an rufe sai bayan ramadan shi yasa manzo Allah mai kira da aminci Allah sa fita gare shi wata rana ɗaya ga watan ramadan yace ya bagi alkhair aqbil fa inna ramadana qad dakhala wa ya bagi ash-shar aqsid fa inna ramadana qad aqbal ya kai mai neman alkhairi yau gaba ga alkhairi cikin sauki don ramadan ya zo mai neman sharri takaita saboda ramadan ake ciki ba sharri kwarai kuma jama'a ya islamu ya gane haka yadda in aka ce maka ramadan ya kama yadda tausayi da jinkai yake mai zukatan mutane su yi ta ciyarwa yadda ake rufe dubuɗansu abubuwa na alfashoshi yadda gari ka ɗauki tafsirai ko'ina rediyoyi su ɗauki tafsirai ko'ina talibijoji ko'ina alkai da kake ji har mutanen da suke yin ba daidai ba a ce wane ya ba daidai ka bai ce a sai ramadan ya wuce a mun da ta bandin nan ai sai dai bayan ramadan ina wurin da zan ku sai sai bayan ramadan da yanda da kuma sai bayan ramadan duk wani abu da shi sai sai an bari wanda ya tabbatar da cewa lalle haƙiƙa zuwan ramadan alkhairi kuma hanyoyin alkhairi suna karuwa yan uwa masu albarka mu yi kokari cikin wannan wata na ramadanin nan mai zuwa don Allah Musa are cewa tun daga farkon ramadan har ramadan ya fita kowa gurgurdan arzikin shi kullum sai yayi sadaka mai iya ta 500 mai iya ta 100 mai iya ta 200 ya dai yanka ya aje ya riki har ramadan ya wuce mai iya ta 1000 mai iya ta 2000 dalilin shigowar ramadan har ramadan ya fita ba zai kasa yin sadaka ba kowace rana Musa alai don Allah cewa tun daga farkon kamar ramadan nan za mu tsare jam'o'a na sallolin farilla har ya fita Musa alai Allah ne ke muke kace in Allah ya yarda ramadan ya shigo har ya fita ba za mu jam'i ɗaya ba Allah taimake ni I bless Nigeria my country to be faithful, loyal and honest. Tell me, so help me God.
wato nayi alƙawari Allah zan yi jam'o'a guda biyar har kwana 30 Allah ka taimake ni can ƙarshe Allah taimake ni in samu abin nan ya cika ya zama nayi jam'i wato sau biyar kullum har abada zai kare kowanne mai uzurta in Allah ya yarda kullum sai ya yi hizibi na alƙur'ani hizibi in ba ka da sai hizibi ɗaya daga sabbin abin da ya kasa in ka zauna a rana ka mai tashi sau biyu ka samu hizibi ka samu hizibi in ba wannan ba ba ka iya ba sai wasu surori gwargwadon hali yi magana da masu karatun ƙur'ani insha Allah in mutum ya zauna yana karanta ƙur'ani wani lokaci yake hizibi cikin minti 15 ake hizibi ta ma yawa ta yawa bakara hizibiyar ne ba ɗan kaɗan ko to ko da dai alokai-lokai mutum zai karanta cikin awa ɗaya alokai-lokai awa ɗaya hizibiyar ɗin nan to ka ɗauka minti 15 kullum za ka yi minti 15 kana karanta sabbin isma rabbika al'ala kana nan da sai ka yi 15 ko sau nawa kana karanta shi cikin ramadan alamun ka yi hizibi biyu kullum ko abin da Allah ya hore maka wani sahabi ya yi cikin masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa sallah da dare bai iya wata sura sai kulhu wallahu ya yi ta sallah da kulhu wallahu tun wajen farkon dare yana ta yi har asuba gari ya waye sahabbai ana labari sai suna dariya suka ce ai wane ya kwana sallah sai annabi da kulhu wallahu ya ta yi annabi ya ce an kulhu wallahu ko ne na ta ne ya ce wallahi Allah na son ta Allah na son mai son ta kuma amma ta daruna annaha ta'adilu thulthal qur'an ba ku sani ba ita kashi ɗaya bisa uku alqur'ani ce wanda duk ya karanta kulhu wallahu daya ina daidai da wanda ya karanta hizib 20 na alqur'ani a falala da lada wanda ya karanta kulhu wallahu sau uku ya samu cikakken lada sabbin alqur'ani wanda kawai duk ya karanta ka sau goma Allah ya alƙawarin gina masa dan ƙarerin gida a tsakiya aljanna sai na umar shi tun haka ne ku annabi sai mu yawaita yace ku yawaita umar Allah shine mafi yawa wanda ya karanta kulhu wallahu goma sau goma an gina masa gida goma cikin aljanna Allahu akbar kaga Ahmad wannan magana akwai namba ta Umar dan Haddabi ka san da aka je Madina annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sahabbai zumunci ya hada sahabbai su zumunci tsakankanin su to wanda aka hada Umar da shi sai suka raba cewa yau in je majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saurari ilimi gobe sai ka je ranta ka je majalisar annabi ne in tafi kasuwa ranta ka tafi kasuwa ne in je majalisar annabi haka aka yi to nauba shi wannan mutumin ansar mutumin madina zuwa kasuwa ne nauba umar kuma zuwa majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin ya dawo da magariba sai da gwangwasa gidan sayyidina umar da ya gwangwasa sai umar ya ce eh to Allah dan jira ni ina so in sauke alqur'ani ne na yi kashi ɗaya bisa uku yanzu idan na idan sai in zo in bude ba kai ce ka in baka budewa ka ce baka budewa ina da kaya bisa kai kuma ka ce sai ka sa kuma ka bude man gida sai ya kusata sai aje dilan ya zauna bisa da kani yana zaunawa sai ga umar ya bude kofa ya ce kai ka ce baka bude sai ka sauke ran sai ina sauke ya ce oh to wani karatu ne to ki mu je suka rika dila suka shiga ya ce ya aka yace annabi ne ya ce sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya karanta kulhu wallahu sau uku tana daidai da sauka ya ce amma yastati'u ahadukum an yahtatima alqur'ana qabla nawmi ɗayan ku yanzu bai iya sauke alqur'ani kamar ya kwanta bacci suka ce annabi mutum ya jiyo bacci ya jigata ya gaji a ce sai ya sauke alqur'ani ya bacci ya ce ashe ɗayan ku bai iya karanta kulhu wallahu sau uku shi mutum na iya annabi ce ai sauka ne ai sauke alqur'ani ne to kaga mutum akalla ya ce kullun cikin ramadan sai dai kulhu wallahu goma don rana falala ce babba falala ce babba ga wani abu can manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa ba a ramadan ba kullun duk mutumin da ya tsare rakawoyi guda 12 a rayuwa ce aljanna ta waje gare shi mutumin da ya tsare rakawoyi guda 12 in yayi kamin sallar asubahi ya rakawa yin alfijir raka a biyu kenan in azahar ta yi kamin a yi azahar ya raka a hudu bayan azahar ya raka a biyu shi da kenan ko
ga fajar takwas in an yi magarba ya raka'a biyu in an yi isha'i ya raka'a biyu raka'a goma sha biyu kenan duk wanda ya tsare su a rayuwa aljanna ta wada gare shi kamata yi a ce Ramadan nan kace insha Allah zan tsare su zan tsare su a Ramadan nan in Allah ya so ya har ya shigo ya fita sha biyu nan kullun sai nayi rabota ce rabota ce kuma ka dauko cikin diyari na ka rubuta cewa kai alƙawari ma Allah ba za ka yi misin tarawih ɗaya ba a cikin Ramadan nan hadisi ya zo muttafaqun alayhi bukhari da muslim suka rawaito man qama ramadana imanan wahtisaban wannan ruwa ashabu sunan man qama ramadana imanan wahtisaban kufira lahu ma taqaddama min dhanbi wanda duk yayi tarawih a cikin Ramadan yana mai imani da Allah yana mai neman lada an gafarta masa dukkan zunuban shi gafara ko babban abu ne jama'a gafara abun ne ma ce saboda haka bai kamata a ce ka rasa tarawih ba cikin wannan Ramadan mai zuwa ko daya kar ka shige cikin ɗan layin ana yin isha'i sai ka wuce ta shi buzun kamar yin tafi gida wani abu zai kuma ko gidan ba kawai zai ba in an yi isha'i ka tsaya a yi tarawih da kai amma ya shafa ido wuturi da kai in ka samu damar tashi ka kara wani abu ka tashi ka kara ba komai ba sai ka yi mai tawtarin ba shi wuturin ya yi haka kuma ya kamata da Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin aya ta gaba ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wannan matan alqurani dan haka yi kokari ka nazama ka tsara hidimominka ka rage dan lokacin da zaka rika zuwa tafsiri ka samu tafsiri daya ko biyu tafsirin malaice ko tafsirin dare na bayan isha'i akwai masallatai da dama inda ake tafsirin dare akwai inda ake na safe akwai inda ake na malaice ka samu akalla cikin watan nan daga kamawa shi har ya kare kullun sai kaji ma'anonin alqur'ani wanda abu da fada shi kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwal an-nas wa ajwal ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibril wa yudarisu alqur'an Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi baiwan mutane ya kowa baiwa sallallahu alaihi wasallam baiwa shi tana tsanantuwa tana lumfuwa idan Ramadan ya zo sabda Jibril ke zuwa yana mai mudasa alqur'ani Jibril ke zuwa suna yin muraja'a ta alqur'ani ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan baki ma'anar shi kaza daga nan ta tafsirin Jibril ke zuwa yana Annabi tarjuma alqur'ani fasara da ma'anoni da yadda ake karantawa da yadda ake rubutawa da duk abin da ka yi tasowa na tambaya da Annabi zai yi wa Jibril a cikin Ramadan suke darsa alqur'ani shi sai zama watan alqur'ani ne watan da ya kamata mutum ya rika zuwa yana sauraron ma'anonin alqur'ani kada ya zama har watan ya shigo ya fita ba ka lokacin sauraron alqur'ani bai kamata ba ya kamata a ce kana rubuta kana karantawa sannan kuma kana saurarawa kana karantawa kuma a ce kana saurarawa sannan yan uwa masu albarka watan nan watan addu'a ne watan nan watan addu'a ne shi yasa ayoyin can guda uku da suka jero game da Ramadan Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam ko yace shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran da yazo sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i ila da'an fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yashkurun idan bayi na sun tambaye ka game da ni a cikin watan kenan ka ce inni qaribu ina nan kusa ujibu da'awata da'i ila da'an ina amsa kiran mai kira in ya kira ni fal yastajibu li lalle su dane mai amsawa ta wal yu'minu bi iman da ni la'allahum yashkurun haqiqa sun dace watan addu'a ne wata ne na addu'a ka san wato mun ragwaye ne a cikin addu'a jama'a Allah na san ilhahi wato naci rada za a yi yakin badar an gama sallar asuba sai na abubakar ce sai annabi ya ja hannu naci zo mu sai muka je bayan wani dutse
sai annabi ya tsaya yana addu'a yana daure da wani zani yana lage da wani zani yace annabi ya daga hannayen shi guda biyu masu albarka yana yi ma Allah magiya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah yana kallon sama yana daga hannuwan shi sama ya tuntura har ma ya bin shefa din sake dauka mai da mai ya tuntura har ma ya bin shefa din sake dauka mai da mai wato ga kimanin tsayuwar da manzon Allah ya yana addu'a sallallahu alaihi wasallam a wannan ya kai kimanin awa uku tsakanin ka da Allah kan wata bukata ka taba sage hannu ka makale hannu sama kana roƙon Allah awa guda bukata ke gare ka madalanci a wajen Allah ka daga hannuwanka sama kana Allah ina roƙonka Allah ka taimake ni ban da wani mai man in ba kai bai Allah ka tsaya mani ka kwashi awa uku kana roƙon wannan bukata to wannan watan na haka ne watan haka ne watan addu'a ne shi yasa ba Allah ya sa mu hanya bayan ya gama magana kan Ramadan da alfarmashi sai ce to kuma idan bayina sun tambaye ka akai na ka ce ina kusa ina amsa kiran mai kira don haka wannan bukatu da suka dame mu musamman kan shi annan burkucewar kasa da rashin tsaro don Allah watan nan mai addu'a mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya fura neman kowannen mai mai da hankali a cikin addu'a sosai istighfari hailala da duk abin da ake wa Allah falanci da shi mai da hankali mu ga abin da Allah zai yan uwa masu albarka akwai wata babbar ibada wanda tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ta bai taba barin ta ba har in ka kama ma bai samu ba sai yayi kalani shine ibadar itikaf annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 8 azumin shekara 8 yayi don zuwan shi maka shekara shi 10 an farlanta ramadanu a cikin shekara ta 2 tunda annabi ya fara ramadanu sallallahu alaihi wasallam bai taba barin itikaf ba ba watan da bai yi shi ba yanzu in kaga kaje masallaci wajen masu itikafi za ka iske itikafin wato ko dai na matasa masu jarabawa neman sa a jarabawa ko masu neman aiki neman dacen aiki ko wata bukata ce ta kai mutum kawai in tabbiya da shi da masallaci kuma wa salamun alal mursalina kuma za ka iske dama magabatan mu ba su da lokacin itikafi mutum kaga ya yi rayuwa wannan rayuwa har ya gama ta bai taba cire ma Allah nan kwanuka goma bai ba shi zakka wannan kwana goma Allah neman kudin da shekara wato kwana 360 na cire ma kwana goma Allah na bar maka wannan na masallaci na aje waya na komai na daina Allah kai na bar wannan sallah karatun alqur'ani hailala zikiri ina gaji in bacci wannan kwana goma Allah na baka mutum ya gama rayuwa ta bai wannan ba wal hali ya ga annabi nayi wata shekara annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai shiga masallaci ya sa an kafa masa haima a masallaci sai ga haima ce wacce haima wacce ce Aisha ne ta kafa ta ce to wacce ma ya ce Sauda ne ta kafa wacce haima wacce ce Ummu Salama ce ta kafa ta ce kai jama'a itikafi ko gasa shi ya ce to na fasa na itikafi sai ya fita da shekara ta zago annabi sai itikafin kwana 20 ina ne rankon wannan itikafi daga shan rayuwa ta ya shiga masallaci sai ga wadansu mutane daga sayyaman sun zo suka aiko wani mutum daga cikin hadima annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mun zo mu gan shi ne akan masala kaza annabi ce ka je ka ga musu na shiga itikafi itikafi an shiga ba a fita so kamar sai su bali sai bayan sallah su dawo dan aikin ya tafi sai annabi ya bishi bayan ta kaiwa da dawo yace wallahi in je kan maslaha ta mutum daya in biya masa bukata ya fi man itikafin kwana 100 a masallaci sai ya fita ya je ya saurare su aka shiga hidimar mutanen nan bukata ba ta kare ba gari ya bai bukata ba ta kare ba da annabi ya kwana biyu waje a cikin goman karshe sai ya bari sai da ramadan ya wuce zai yi shawwal sai ya dauki sittu shawwal sai hada da wasu kwana abin da wato kwana shida sai ya ranka goma ba ma ramadan ba a shawwal annabi ya ranka wannan itikafi na kwana goma kenan abinda annabi har in bai samu ba zai ranko kai ya ake muktaba yi ba a rayuwa ya ake muktaba yi ba bai kamata ba don haka ka dauki hoto ka samu ka yi itikafi
ko yin so samu ne halayewa ta kare duk shekara ai ina ko wata maslaha ta al'umma ko kai shugaba ne akwai wani akan ka don akwai wannan kan ka da uzuri amma ni irin dan na kwana biyu na haka na kwana uku da ake yi duk dan ne bai taba irin shi ba amma dai halatta ko dan na kwana biyar ko na bakwai karbi dai kakkara sa Allah to ko irin shi tunda in aka yi uku ai kakar da ai bawan kenan ba a samu wancan cikakken ba kuma ba a samu wannan ba bai kamata ba to ina gani kaman na dan exhausting sauran abin da rage na minti 10 akwai ya maganganu guda kila biyu insha Allah ta'ala mun tauna su karshe kada in wuce kai da minti 10 Allah ya mana tawfiki subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يلا تنبهني أكم شن أقوي وني رانا دزا أكيد رادو تم سما دزا أشيء رانا ليلة القدر دزا ليلة القدر كم منيني بمنشي سكان رانا ليلة القدر دزا ليلة القدر kunga abu yake na ko menene bambancin daren lailatul qadari da ranar lailatul qadari sannan akwai ayyanannan rana cikin kwanakin na goma na karshe wanda za a ce shine daren lailatul qadari karam kuma bismillah assalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah to akwai maganganu to farko dai babu ranar lailatul qadari balana ayin da tazo da magana lissu kadari dare ta ambata kuma daren ne ake magana daren kaman yadda na faɗa cikin magana ta farko asalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a same shi cikin goman farko yace za a same shi cikin goman tsakiya yace za a same shi cikin goman karshe karshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace bani son ku rabance ina son a yi ta neman shi ne amma dai hakika yana cikin goman karshe har ma dai wata rana yace an gaya masa wannan daren shine 27 ai daren 27 wato 26 da dare a waye gari 27 shine daren daga baya kamar yadda Allah ya ce manan sakin ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir cewa Allah yakan mantar da abubuwa an sake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tambayar kan maganar daren kace 27 ne yace an mantar da ne shi na gaya muku ashe haka eh lallai ka gaya mana mun ji yace a dai ci gaba da neman shi goman karshe an mantar da ni daren amma da kusan ittifaqin malamai na abin da ya riga ya gabata na hadisai da dama an fi hasashen 27 ga wata amma dai hasashen ya zama daren 21 daren 23 daren 25 daren 27 daren 29 to amma dai magana ta yi karfi akan 27 wannan dai shine amma duk wanda ya dauka 27 ne ya tsaya a haka to zai takaita a cikin kuma waɗansu alkhairori da haka dauka goma karshen ne duka saboda haka manzo Allah ke itikafance shi duka akwai wani abu da wato naji an faɗa a zamanance a mutane masu astronomers wanda suke hawan sama suna abin nan an ce wani mutum daga cikin mutanen da ke kula da wata babbar tawa a America game da sha'anin yan NASA bayan saukowar shi daga can ya tafi wajen wato pastor shi yana tambaya cewa ko ya san wani abu a Bible game da sha'anin ilimin sama ya ce ya dan san wasu abubuwa ya faɗa ya ce duk ba su ba ya san alaƙar wato yulolin nan da ke wucewa wanda suke kai komo a cikin sama wanda Allah ya faɗa wasafati safa fazajirati zajira fataliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana samaa'a dunya bi zinatin lil kawakib وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب سيتش دحورا ولهم عذاب واصب دونت اروني سي شي wannan
ma'aikacin nasa yake cewa ya lura akwai wani dare a shekara sun setting wata computer a cikin wani rocket nasu cikin kowane dare ana samun wulge-wulgen wuta na taurari wanda kaman jefe-jefe ne wato ya haura ma miliyan 800 da wani abu a rana kace ma akwai wani dare guda ɗaya wanda ba wuta ɗaya dake kitar su taurari a wannan dare yana son ya san haka da ya masa magana sai ce to tayyu a samu akwai wani aboki na ba masare wani mutumin misra ne amma ya koma ba america musulmi ne shi kana ya tambaya ta ya tambaye shi wannan yace bai san komai akan haka ba da ya dawo sai yake magana shi ma da wani abokin shi yake ce ina tsammanin daren lailatul qadri ne amma bari mu zo a sa kalanda a hada maganganun ya tafin bayanan a gani wani dare ne haka da suka zo suka bi sai gashi dare ran da yake fitarwa wanda wannan yulolin a shekarar shi ina ji ila 11 ko wani abu ban manta ba ina lura da wannan sai gashi wato duka dare ran 27 na Ramadan ke ba wannan wuta kusan kaga kin in ka hada waccan magana da wannan tun da waccan manzo Allah ce salamun hiya hatta matsala al-fajr wato amintacciyar dare ne wanda kowanne yulolin ba su kai kuma kuma categorically Qur'ani ya state cewa wannan yulolin ma ba sa gice a daren to kaga abin kamar ya fito haka wallahi wa alam amma dai tun da dai annabi na son zaburar da mu cikin nema din sai mai ta nema ma duka Ramadan Allah ya mana tawfiki Allah karamu Allah sai tambaya ta biyu wannan yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malam ko ya dace mutum ya rika kallon fim dan ya dauke mashi wahalar wannan azumi ina mutace biye da Wato ba ɗebe kewa cikin wani abu da yake wato ba shi da amfani duniya da lahira akwai ɗebe kewa a cikin abu mai amfani a duniya in mutum na son ya ɗebe kewa da wani abu wato kan ya ɗauki hankalin shi daga wani baƙin ciki ko ya ɗauki hankalin shi daga wani mugun tunani ko wata damuwa ko kuma kamar irin haka ya da rana da Bahaushe ke cewa ba laifi mutum ya samu wani abu mai amfani wanda zai amfane shi in ya duba da kyau duniyar nan zai samu amfani allahumma ko koyan wato sana'a ne na neman abinci ko koyan wata fasaha ko wani lissafi ko duk wani abun zai amfani mutum duniya da lahira a duniya kadai tukuna kamin lahira don a duniyan wato ana so kada mutum ya zama wato an bar shi baya ta kowace irin fuska dada balantana lahira balantana a ce abu ne wanda za a hada duka guda biyu to shi fim misali wani iri ne fim din in wani fim ne wanda yake ila an sulka wani abu na addini a ciki ko rayuwa akwai manfa'a ta duniya ko kuma manfa'a ta lahira ko manfa'a ta duniya da lahira a cikin fim din kuma sannan ba sabo a ciki zai iya duba babu laifi amma da in fim ne wanda yake babu wani abu na amfanin duniya cikin shi kawai sai dan nishadin rayuwa ko musamman ma wani abu a ce don a yi dariya Allah maɗaukin sarki ya hana wannan yana cewa fa wailul lil ladina yaktubuna al kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun kalma azaba ta tabbata ga mutanen da ke kirkira wani abu da hannunsu sannan su ce wannan abun na wajen Allah malaman tafsiri suka ce abinda ake nufi da wannan mutum ce wannan abin huwa min indillahi daga wajen Allah yake fada Allah can da yake cewa inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar kullu saghirin wa kabirin mustatir mu komai mun halice shi da kadara kuma kowane kankanin abu da babban abu mun rubuta shi abin nufi shine wani mutum ya kirkiri film wanda yake kaman wato hit story ne story din babu shi ko dauki abin rubutu ya rubuta a wani gari mai suna gari kaza an yi wani mutum mai suna wani da wata matarsa mai suna wance da ƴaƴansu wani da wani kuma duk ba yi ba duk babu su ba wannan nan ba wancan nan ba ƴaƴan nan ba garin
haka nan ya girgira su wannan zunzurutun ƙarya ce da zai account natin alkiyama ta tsaya zai account wannan ƙaryar babu shi can a cikin littafin Allah kai an da rubuta zai yi ƙarya amma ba a rubuta wannan mutumin ba da wannan matar tasa da wannan ƴaƴan nasa da garin ma garin ma zaka ji gaba ɗaya in zaka bincika duk duniya babu shi kai haka nan ya shirya wannan fim din ƙarya ce daga farkon ta ƙarshe kuma ma darasin da ke cikin kaluwa sai ga ba wani amfani a duniyan ce kila sai ma bijira ƙarshe ka ga ya kike zuciyar mutum ta wannan kufan nan to abin da muke fama da shi kenan yanzu wani lokaci aka zo na sai ga darasin ƙarshe wato fa'idar da ke ciki shine ya sa mutum tolerating wani abun da a duniyan ce a addinan ce bai kamata a tolerating abin ba kuma shi iya ilimin su kenan akan wannan abu iya fahimta shi kenan saboda haka kamata a ce fina-finan da mutum zai kalla sun shafi addini kuma ya zama suna da alaka da babu wani abu na sako ciki cuɗanyuwar maza da mata wani abu na tsalaici da makamantansu ya zama an guje in ba wannan duka to shi kenan mutum zai amma dai kawai ka kalli abu kai ta dariya to dariyan ma dai an hana ta magariba daidai annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fito da magariba ya iske waɗansu matasa suna fira baki masallaci suna ɓaɓɓaka dariya annabi ya ce assalamu alaikum yara sannunku Jibril ya zo muku ne ko sako daga lahira ce an muku gafara suka ce babu ya ce kai dariya ga wanda bai magafara ba irin wannan dariyar akwai bushewar zuciya a ciki ku lura akwai lahira akwai abin tunani haka don me mutum zai zo ya sa labari kawai don ya yi dariya kawai wannan dariyan ba ta cikin babin abin da aka kirkiri dan adam ko aka kirkiri duniya don shi ba laifi mutum ya ɗebe kiwa da alƙur'ani yana damuwa kuma sannan ma me ke akwai da Qur'ani bai maganin shi mu yi kokari mu sa Qur'ani ya zama shine nishatin mu bacin ran mu da sauransu ya zama Qur'ani na iya maganin shi waɗansu kisas na mutanen ƙwari da za mu karanta ko mu saurara su amfani mu amma dai in ya zama zunubi to mutum ya yi wa azumin sabula gaskiya zai zama an tauye ladan azumin ba daidai ba ne ba Allah ya sa mu dace sai tambaya ta biyan ƙarshe insha Allah kamkala wannan kamar mukarana yake so saboda kila akan samu kusa da irin wannan lokacin samun da ya kore ma azumi ayar Allah fa man shahida minkum shahara falyasum da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ta tabbata su mun da ruku yake wala kila matsalar da akan samu wajen ganin wata to kusan abu ne wanda rayuwa ba ta wofintuwa ga wannan wato irin muhawara ta dan adam ina jin sa na kulika halu'an idan masa sharru jazu'an wa idan masa khairu manu'an dan adam haka aka halice shi da son jayayya Allah madaukin sarki ya ce inna iddata shuhuri inda lahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum wa la tadhlumu fihinna anfusakum innan wato cewa kirga watanni a wajen Allah guda 12 tun da ya halicci samai bakwai daga sai bakwai wata sha biyu ne ya cire guda hudu su zama na haramci wato a samu watan rajab can tsallake wanda muka wuce watan rajab nan gaba kuma akwai guda uku jere wato zulqada zulhijja muharram su kuma guda uku na haramci yace to fala tazlimu fihi na anfusakum kar ku saba mana a cikin su ba lokacin da Allah ya saba mana malamai sun ce abinda Allah ke nufi da kada ku zalunci kanku a ciki ma'ana kar ku yi man laifi a ciki ku yawaita alkhairi a ciki sai sama aiki yayi umurni cewa mu saka wato abubuwan mu a cikin wannan watanni don kiyaye su mu saka tsauraran amarmarin mu a ciki alƙawuran mu albashin mu da duk wani abu namu don ya zama muna kiyaye da kirgar watan galibi masu muhawara kirgar watan nan wato in ka tambaye shi a Rajab ma yau nawa ga wata za a kai ruwa rana mai sani ko a wannan watan da shi sai Ramadan ila yau din ma bai rike ba kuma bai saulaso ba wajen shi a ce ba shi an ga wata ce bai yadda ba annabi ce su mu da ru'uyatihi wa abtiru ru'uyatihi ko ku yi azumi in kun ga wata sai ce li ru'uyatihi ai nan akwai wani magana ta mujahala a ciki su mu ku yi azumi li wannan lam din lamu talil ne ru'uyatihi nan ru'uyatihi bina'un lil majhul ku yi azumi don ganin wata ku aje azumi don ganin wata nan babu inda hadisin nan ya stating cewa kai azumi in ka ga wata ka aje azumi in ka ga wata yace li ruku yace don ba ku labarin ganin shi kenan in dai ba da labari ne ma aiki sallallahu alaihi wasallama mai iya addu'a ce sama ta gurguso ma ga wata ba da labari ya zamo
ya taba ganin mutane da idan su mai albarka sau daya a cikin azumi takwas da yi shekara ta takwas na azumi sallallahu alaihi wasallam shekara takwas na azumi da fallan tashi amma sau daya gaje sauran duk labari ake bayarwa saboda haka wannan ayat da ya kawo ta ƙara kyautata abin ta ƙara fitar tasfili cewa faman shahida minkum shahara falyasumhu ai wato wanda duk wata ya halarce shi faman shahida minkum shahara wanda duk wata wanda duk ya halarci wata nan shahara shine mafauli ko faman shahida minkum shahara akwai masu karantawa faman shahida minkum shaharu minkum shaharu kira'a ta zo haka kira'a abdullahi dan abbas abdullahi dan mas'ud da yake shazi da ciki kenan wanda wata ya halarce shi shi aka ce an ga wata wata yayi mata taguwa da wando da riga da agogo da takalma da safa ga ya gashi na ya ga wata an gani watan ya inuwance shi ko ya azumi ko kuma wanda shi ya halarce watan ya taho cikin tafiya ta yi ya fado cikin ganin wata gagari gaganin wata duk gari an ga wata to shi kenan to ya azumi kenan abin da ne wato idan dai har mutun na raye ga wata an gani ya azumi babu wani abu da ke daura kai a ciki cewa sai idan mutun ya gani kuma gaskiya abin da ma mutane ba su gane ba cikin harkar ganin watan nan wato abu ne wanda ke da matuƙar wahala ni na taɓa ganin wata nan garin wannan ganin wata na sha wuya tunda da nazo na ce wasu na ga wata kuzo suka zo aka nuna muka nuna ina nan sai wani ya zo shi kuma ga malam Haris Allah ya ji ganshi ba dan ya mutu bai da nan aka to a abu wasa wasa sai ga mu gidan ne ma abu wasa wasa sai ga mu gidan sarki sai ga shi kuma an kule mu kuma ana to kai tsakanin kan Allah ina ka ganshi nan waje dan ganin gabas ne aka suka ce akwai wani terminology na magana ganin wata watan bazara ana ganin shi ne yamma maso kudu watan rani a ratan damina ana ganin shi ne yamma maso arewa da yadda ake abubuwan duka bisa tsari yadda muka yi bayanin inda ba mu gan shi ba to ba za a yi da an gan shi ba shi bai ma san yadda ake bi ba din aje a rantsar da mutane a yi tan a ce ku nan ku yi minti 30 a kai ku can na shi tuni a wani abin da ma na can da sai ban je da ita nomi na ran na har 10 na dare ba abin da muka yi ana labarin ganin wata sai mun zo can mun zauna an yi bayani an je can an zauna shi duk bisa ana wannan wanke-wanken ba da goge-gogen da yadda duk ake ta yi kamar a zo a ba sanarci an ga wata lokaci ake kawo wani zai mula ba a samun kuɗi jama'a don an yi kai da ganin wata kuma ba wani abu ne ba da wani ke amfana da shi ko sarki ko sarki musulmi da wanzu zai samu su a cikin zuciya ce ha kawai don ka shayi mu ba wani fa'ida a ciki shi dai ganin wata nan in sarki musulmi ya sanar ko ne ya sanar ba kuɗi yake bayarwa ba ko na balma sai dai a ci lokacinka a yi ta aje ka can a aje ka can a aje ka can matakan da ake ɗauka da za a fito su fili kowa zai iya gamsuwa cewa kamin a ce an gamsu na gaskiya an ganshi ba abin wahala cikin abu amma wani kawai saboda dai magana ce ta shi zai shayi mu kuma dama can bai son zuwan wata ko can kuma shi ya sanya wato ko a ganin wata idan mutum ya ga wata farko shi ya ce ya ga wata ya kira iyalin shi sun ga wata in ya ji ya gaya ma sarki an ga wata ya gaya ma sauran mas'uliyin akan ganin wata suka ce ba su yadda ba to shi kadai azumi ya lazimta sai iyalin shi da suka gani wasu ma suka ce ma shi kanshi kar ya dauka saboda kada ya shaji ga mutane sannan da zai ga watan ajewa shi fa yanzu azumi ya lalimce shi yayi da shi da iyalan shi suka ci sun gani amma bai lalimci mutanen gari ba inda sarki ya ce ba yadda ba to in kawai da zai ga watan sallah ya zo ya faɗa cewa ya ga watan sallah ya ba da labari a kiyarta to kuma ba shi ba aje azumin dole sai ya tafka da mutane in ya azumi ya yi haramu nan ya ce ya gani an kiyarta in ya ci abinci ya yi haramu kenan wato wajen magana ajewa mutane sun fi zaci saboda rabuwa da yunwa ne wajen ɗauka mutane sun fi nawaya da abin wato kauce-kauce saboda fara ɗauka yunwa ne don haka ba za a bane gaskiya da ya kamata a ce a samu muhawara yadda mutane ke cijewa sai mun gani duk wani alamun ragwanci ne gaskiya duk wani alamun rashin sanin fa'idar ma abin da ya tukuna cijewa cewa sai a ƙayi muna gardama amma dai a wajen ajewa ko za ka gani shi wannan abu sauƙi kowa jira yake Allah ya mana tawfiki don haka da hadisin da ayar suna tabbatar da abu guda ne wanda ke raye aka ce an ga wata shedu suka tabbatar magabata suka yadda to kamata ya mutum ya dauka Allah ya mana tawfiki